Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, a mai magana naku Saidi Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi, lamunin Ahmadu Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala, Allah ba mu iko da dama za mu ci gaba da kawo muku magunguna kamar yadda muka ƙudurta niyya. Za mu muku bayanin magunguna dai haka a itace na gargajiya kala daban-daban kamar magunguna ƙwaya 100. Yawwa kaga kenan cututtuka wadda suke damun mu za mu kawo maganin su a itace a gargajiyance ƙwaya 100 kenan, wanda tuntuni mun riga mun yi nisa, kuma mun yi niyan kullum za mu ringa kawo sirrika ƙwaya 2, kowace rana za mu kawo sirri guda 2. To in har Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a bai jefo wani imtihani da zai hana kawo sirrin ba, to za mu samu kwana 50 muna kawo wannan sirrin kafin mu samu damar kawo muku yanin sirrika ƙwaya 100 cif. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Kuma wa'annan ni na yi niyya ne fillahi billahi lillahi lillahi saboda Allah, saboda shugaban halitta Maulana Rasulullahi. Addu'a nake nema a wajen ku. Allah ya taimake mu. Kuma duk wanda ya ji fa ya samu takardarsa ya ta rubutawa yana ajiyewa. Kaga ya samu makami nan gaba duk wani ciwo da ya taso kaji dan uwa yana fama da shi ko yar uwa, to zaka iya cewa to ai dai kaza ne yake damun ka, to bari kwatanta maka wani magani ka je ka jarraba. Kaga sai ka kwatanta mishi, to in kai kaza kai kaza kai kaza, to insha Allah maganin kaza ne. Yinta na faɗan nan dai duk wanda ka bawa inda yayi, to ga sauƙin magani kuma ga kuma ainihin wato magani kuma. To Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Ƴan uwana almajirai sai a yi ta rubutawa ana ajiyewa, masu hadda kuma duk su haddace. Don duk wannan maganin da nake kawo muku wallahi lazi nake kawo muku, a kaina nake kawo muku shi. Ba ɗaya da in zan ba ku sai na duba takarda ko wani abu. Allah ya min wannan biyar, ya min wannan dumanan saboda albarkar Shehu Abul Fati. Wannan kaɗan daga cikin abubuwa da Allah ya mana kenan, da babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Allah ya mana duk abin da muke so albarkar Shehu Abul Fati. Kuma in kuka dubi irin maganin da ke kawo, za ku ga duk wanda suke ba da magani, to maganin in sun bayar yana iya kama da maganin wani. To amma yana daga cikin keɓantar da hadara temin, duk abin da zan bayar billahi lazi za ga to ba wanda ya bada irin shi, ni kaɗai ne mai irin wannan abun. Wannan ya daga cikin limana da hadarar Shehu Abul Fati temin. In sirri zan baka a ayan Qur'ani, za ka ji wannan sirrin baka taɓa jin irin shi ba. In sirri zan baka a itace, za ka ji baka taɓa jin irin shi ba. Kai ko karatun ƙasa wannan ramli, in ne maka hukunci ko ni maka wani karatu akan wata matsala, wallahi za ka ji wani malami masanin ilimin bai taɓa karanta ƙasar a sigar da in karanta ba. Ba haka Allah ya min wannan bewar albarkar Shehu Abul Fati. Haka mun gode wa Allah. Za mu kawo muku maganin wato ciwon ido. Maganin ciwon ido. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da ciwon ido, ciwon ido dai yana da sigogi da yawa. Akwai wa'inda in idon na ciwo kwantsa yake yi. Akwai wa'inda kuma in idon su yana ciwo wato jajawur yake yi. Akwai wanda kuma in idon su na ciwo ruwa zai ta zubarwa, hawaye ta zubar da hawaye. Akwai wanda in idon su yana ciwo ma hazo suke gani, wasu kuma yana suke gani, wasu ma gaba ɗaya dan daina kallo yake yi. To ciwon ido yana da hanyoyi na imtihani kala-kala. Saboda haka duk wanda yake fama da matsalar ciwon ido, matuƙar ba wai idon ya riga ya mutu gaba ɗaya ba ne, yau lalura ce ta same shi, to gashi bari in gaya muku magani a sauƙaƙe. Malam la ilaha illallah, wani aikin sai lamunin Ahmadu Yarwa. Mana za ku samu tsamiya wannan tamu dai ta gida wanda ake kunu da ita. Tsamiya wannan ko da sala ɗaya ka samu ɓararriya ta ishe ka. Sai ka samu ruwanka wanda ko da bai wuce kofi ɗaya bane, ya maka kofi ɗaya ya isa. Ka jefa wannan tsamiyar, ka batta ta kwana. In ta kwana shikenan kawai ka tace ruwan, kawai ka fidda tsamiyar ka yadda kwankwanta, wannan ruwan ya zama sinadarin ka.
sai ka samu wannan sunan Allah ya shakuru, ya shakuru ko kuma ashakuru, ashakuru. Za ka tofa wannan sunan Allah ya shakuru 41 su 41. Nawa zai baka? Ina malamai masana lissafi? 41 su 41 nawa ne abin da zai bayar? To ina tunanin dai zai ba da 1681. Za ka tofa wannan sunan Allah ci wannan ruwan ya shakuru tub, ya shakuru tub, ya shakuru tub, ko kuma ashakuru tub, ashakuru tub, sai ka tofa kafa 1681. Wallahi azimu la ilaha illa, kana gama wannan kawai kai tawassuli, Allah dan albarkacin wannan suna naka na ya shakuru, Allah na hada maganin ciwon ido, Allah kai da ka amince wannan maganin ya zama maganin ciwon ido. Kawai shikenan, digawa kawai da ringa yi. Za ka dan samu wannan kokotun but din nan, irin wanda ake kwakula kunne din nan, to in ka zo kawai sai ka dan sa shi a cikin wannan ruwan. In ka digo ruwan sai ka bude idan haka, sai ka diga shi, ka sake digawa, ka sake diga, kamar ka diga shi sau 3 ya shiga ciki dai hakan nan, ka dan bar shi ka dan kai kamar mintuna haka, sai ka soke idan. Ka yi da safe, ka yi bayan sallan azhar, ka yi da yamma, kuma ka yi inda ka kwanta. Ka samu kamar tsawon sati ka gani. Billahi azimu la ilaha illa huwa, ciwon idan kan nan in na san mu ne ma sai ya kare. In iskokai ne suka rike maka jijiyoyin idon sai sun matsa, in mayu ne sai sun matsa, in baki ne sai sun mana, in tsafi ne, in kuma ciwo ne daga min indillahi, daga rabbul izzati, babu wani hijabi na halitta, to wallahi Allah zai dubi wannan albarkacin ismin da kai ta sarfi da shi na shakuru, zai wato karamar wannan sunan da bewan da Allah ya sunan, zai tunkuɗe wannan ciwon, Allah zai baka lafiya. Wannan ko tsofi irin masu fama da ciwon ido din nan da'iman, to gashi nan. Yawwa, sati kana digawa, ka diga da safe, ka diga da rana, ka diga da yamma, inda kwanta ka diga. Babu wani wahala. Ruwa kofi ɗaya, ka samu tsamiya, wannan tsamiya dai da aka sani, kawai ka jefa ta, kawai in ya jiƙa shikenan, kawai ka dinga digawa a idon naka, kamar da safe, da rana, da yamma, da dare. Ka samu tsawon sati guda, to in dai ciwon ido ne ka rabu da shi da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, an fahimta kuma an karba. To sharadin sa guda ɗaya ne. Duk wanda yake so ya karbi wannan sirri ya kuma yi amfani da shi domin taimaka mutane matsalan ciwon ido, to zai karanta Fatiha 1, kul huwallahu 3, salatin annabi kafa 3, yace ya bayar hadiya ga ruhin shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama wannan, to ya biya sadakin sirrin kenan. Sirrin yanzu ya izinintu a gare shi, ya masa uwa, ya masa uba. To sai ni kuma ya dawo kaina da in ba da sirrin, sai karanta min Fatiha kafa 3, kul huwallahu kafa 3, yace Allah na ba da wannan hadiya ga wanda ya bamu wannan sirrin, sai dur fa'ila, da niyyar Allah ka kara masa dafa'i da jalabi. To duk wanda ya wannan ya cika wannan sharadi na sirrin da zan ba. Kun karba? To mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga naku masoyinku a sai dur fa'ila lamunin